Barka da zuwa Guidance for Unity, hasken musulunci ga dukkan nan adam. A Guidance for Unity muna da yakinin cewa koyi da ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma da bin tafarkin rayuwa irin ta addinin musulunci zai kawo zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin kowace irin al'umma. Wannan tashar an sadaukar da ita ne don jaddada zaman lafiya, haɗin kai tsakanin addinai da maslaha, musamman tsakanin musulmai da kiristoci a Najeriya da ma duniya baki daya. Abubuwan da zaka samu anan sun hada da mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki na kimiyya da ke cikin Alkur'ani mai girma, koyarwar musulunci game da zaman lafiya, adalci da jin kai, labarai daga rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke karfafa haɗin kai, zaman lafiya da zumunci, da'awa mai cike da hikima, bayanai masu saukin fahimta da gaskiya, misalai na haɗin kai, aiki tare tsakanin al'ummomin musulmai, ga musulmi mai neman ƙarin sani ko Kirista mai sha'awar sani da masu neman gaskiya da zaman lafiya. Wannan tashar taku ne don tattaunawa, bincike da samun ƙarin ilimi. Yi subscribe don kasancewa cikin masana addini da samun hasken musulunci. Kuma ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, sai dai a matsayin rahama ga talikai. Alkur'ani, aya ta 21, sura ta 107. Rashin sani ya fi dare duhu. An mayar da makarantu masu inganci a baya, tamkar ba su da amfani. Makarantun tsangaya na da tsari da ƙa'idodin karatu daki-daki wadda suke amfani da shi wajen karantarwa domin baiwa ɗalibai ilimi. Malam shi ke kan gaba a makarantar tsangaya, daga shi sai gardi, sai kuma almajirai. Na ƙarshen a cikin jerin shine ƙolo. Malam shine wanda dukkan ɗaliban ke ƙarƙashinsa, shine mamallakin makarantar tsangaya. Gardi shine ɗalibi da daɗe a makarantar, wanda ya sauka daga ɗaya zuwa abin da ya sauka. Akasari malam yakan danka almajirai a hannun gardi ya rika ƙara musu karatu, wato yana koya musu. Shi gardi yana da damar barin makarantar tsangaya a duk lokacin da yake da bukata. Almajirai a makarantun tsangaya su ne yara masu matsakaicin shekaru da ke karatu a tsangayar. Su waɗannan suna ƙarƙashin kulawar malam 100%, ba su da ikon barin tsangayar sai da izinin malam ko gardin da malam ya baiwa alhakin kula da su. Ƙolo su ne yara masu ƙananan shekaru da ke karatu a makarantun tsangaya, waɗanda yawancinsu shekarunsu sun yi ƙanana ƙwarai da gaske, da za a ce sun bar gaban iyayensu suna wani gari suna karatu. Irin waɗannan yaran da ake kawo su karatu a makarantun tsangaya sun fi sauran ɗaliban shiga matsaloli a makarantun na tsangaya. Gardawa da almajirai akasari idan malamin na da gona suke zuwa gonar suna taya shi aiki a ranakun da babu karatu, wato ranar Alhamis da Juma'a. A wannan ranakun ne wasu gardawan ke zuwa yawon sana'arsu da yankan farce da dai sauransu. Su ko almajirai sukan yi wasu 'yan ayyuka a gidan malam, da zuwa yo icce daga daji da suke kunnawa da dare na karatu da tsaftace tsangar tasu. Ɗaliban na makarantun tsangaya suna fara karatu ne da allo, tun ana rubuta musu ayoyin Alkur'ani mai girma suna biyawa a gurin malam, har kai ga su da kansu za su rika rubutawa suna biyawa a gun malamin, har su kai ga yin sauka ta ɗaya. Daga nan wasu su ci gaba da karatun har ya kai su ga samun haddar littafin Alkur'ani mai girma. A tsarin karantarwa na makarantun tsangaya ake samun yawancin malaman da ke da baiwar rubuta Alkur'ani mai girma da hannu. Wasu suna kallon littafi suna rubutawa, wasu kuwa da ka suke rubutawa ba tare da suna kallon littafin na Alkur'ani mai girma ba. Makarantun tsangaya suna da tsarin ladabtarwa mara cutarwa da ke sa ɗaliban nasu
mai da hankali akan karatu da girmama na gaba da su. Hakan ya jawo ƙarin samun nasara wajen samar da malamai masu hazaƙa da tsaron Allah da kuma bin tafarkin manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Duk da irin waɗannan tsare-tsaren na makarantun tsangaya bai hana a ce ba da matsaloli ba, kamar yadda sauran makarantun da ba na tsangaya ba ke fuskanta. Bambancin shi ne su makarantun da ba na tsangaya ba, wato ta gwamnati, suna samun agaji da tallafi akai-akai domin magance matsalolinsu a koda yaushe. Su ko makarantun tsangayar an kyale su, wato su da kansu ke kokarin magance duk wata matsalar da suka fuskanta a tsangayar da ɗalibansu. A ɗan ƙanƙanin lokaci an manta irin tasiri da gudunmawar da makarantun tsangaya suka bayar a ƙasar nan. Da yawa daga cikin al'umma na kan cin moriyar ilimi da tarbiyyar da suka samu a makarantun tsangaya a wannan zamanin da muke ciki. Zamani riga ne, wanda yake canzawa za a bar shi. Inganta makarantu da bin zamani ke kawo nasara.